Barkanka da shigowa kundin sirrikan makaranta, ka danna subscribe ka danna ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan gida mai albarka, muna wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana nan lafiya. Allah ya sa haka amin. Kamar yadda kuka sani, wannan gida yana wa kowa fatan alkhairi a kullum. To yau ma ga mu ɗauke da wani sirri na rufin baki. Shi wannan sirri ana rubuta shi ne a jikin ƙwai, kamar yadda kuka ga wannan za a samu ƙwai ko na kaza ko na kajin gida ko na turawa, duk ana rubutawa a jiki. In ka rubuta bismillah sai ka rubuta yasin wal qur'anil hakim. Wannan mi'ar ita ce za ka buɗa ta, sai ka sa sunan wanda kake so a rufe masa baki, ko nawa ne ko su nawa ne. In ka rubuta a jiki sai a je a samu waje mai tsarki, sai a toni rami sai a binne. To in Allah ya yarda, in dai ka yi wannan ɗin, to in Allah ya yarda buƙata za ta biya, kuma wannan magana ta rufu kenan har abada. Ka rufe masa baki in Allah ya yarda, akan kowace niyya ce ta rufin baki. In Allah ya yarda, in ka jarraba wannan, to in Allah ya yarda za a samu nasara sosai, domin mujarrabi ne ko mai ƙarfi. Domin duk aikin da aka ce akwai yasin a ciki, to kaga wannan aiki yana da matuƙar girma, yana da matuƙar albarka da fa'ida. Kuma dama mu duk abin da za mu baku, muna baku abu ne mujarrabi wanda mun tabbatar da ingancinsa sai mu baku shi. Domin duk irin sirrikan da muke baku mujarrabai ne, mun yi su, mun gan su, mun yi su, mun ba wasu ma sun yi su. To shine muka yi kwaɗayi mu baku, kuma ku gwada ku tabbatar da ingancinsu, sai ku tura wa sauran 'yan uwa domin kowa ya inganta da wannan albarka.